Hausa. Gaskiya matakin nasiha. Ku danna subscribe da kararrawa domin samun sahihan labarai. Ya kamata matan Kannywood tsofaffi da kuma masu tasowa su yi koyi da halin Aisha Aliyu Tsamiya. Ƙarya ce ba sas gaskiya, lema ba sas tsintsiya, bana timi sai mun kama kanka mun balla ba mai tankiya. Gatti gatti tunni gaɗin gatti gatti tunni gaɗin gatti. Allah ya sa mu dace. To bincike dai ya tabbatar da cewa a cikin 'yan matan Kano tun daga tsofaffi da kuma masu tasowa babu wadda ta kai Aisha Aliyu Tsamiya mutunci da kuma shiga ta mutunci da tarbiyya da sanin ya kamata. Kamar yadda bincike nuna mana ko da kalaman da Nazir sarkin waka yayi ga matan Kano to tabbas ba da irin su Aisha Aliyu Tsamiya yake ba. Domin Aisha Aliyu Tsamiya ta kasance kamar haske a cikin duhu. Kamar yadda bincike nuna mana sai dai kuma dama dukkan dan adam ba za a rasa shi da irin laifi nashi ba. Aisha Aliyu Tsamiya bincike nuna mana ita ma tana da laifi nata kuma wannan laifi ita ma babban laifi ne. Kamar yadda in kuna biye da mu a cikin wannan tasha mai albarka za mu fayyace muku komai. To Aisha Aliyu Tsamiya dai ta kasance 'yar mutunci sannan kuma ta kasance tana shiga ta mutunci inda ba za ka taɓa jinta ana rigima da ita ba ko a Kannywood ko kuma a wani gurin da ba Kannywood ba. Bincikenmu ya tabbatar man da cewa akwai wasu siffofi da Aisha Aliyu Tsamiya ta kasance tana tare da su wanda ba kowace jaruma bace ba take irin wannan shiga, kai kuma jaruma ba ko da a cikin gari samun irin su Aisha Aliyu Tsamiya tabbas abu ne wanda kowa yake son shi. Siffa ta farko da Aisha Aliyu Tsamiya ta kasance tana tare da ita ce shiga ta mutunci. Aisha Aliyu Tsamiya ta kasance ba za ka taɓa ganin ta ba ta yi shiga wadda ba ta mutunci ba, ma'ana shigar banza. Aisha Aliyu Tsamiya an yi ittifaki da 'yan fim da wanda ba 'yan fim ba, da wanda suke kallon fim da wanda ba sa kallon fim, in dai sun san Aisha Aliyu Tsamiya tabbas ba za ka taɓa je wani ya kawo ƙorafinta na cewa Aisha Aliyu Tsamiya ta kasance tana shiga irin ta banza ba. A cikin matan Kano mun san masu shigar banza kamar irin su Rahma Sadau, Maryam Yahaya, Momi Gombe, Fati Washa, Maryam Bot da dai sauransu. Kai har da ma jaruman da bidiyon tsiraicin su ya bayyana. Amma Aisha Aliyu Tsamiya ko da a social media kai ko da masu yada labarin ƙarya ba za ka taɓa ji wanda ya yada labarin ƙarya ga Aisha Aliyu Tsamiya cewa ta shiga ta banza ba. Kamar dai yanda bincike ya tabbatar mana, tabbas shiga ta mutunci tana janyo wa mutum mutunci, domin kuwa kamar yadda Hausawa suke cewa sai bango ya zage kadangare yake samun gurin da zai shiga. Inda a ce Aisha Aliyu Tsamiya ta kasance tana yin shiga ta banza ko kuma tana kwatantawa, tabbas sai an samu inda za su dinga yada labari a kanta, kai ko da labarin ba na gaskiya bane ba. Amma wannan yarinya Aisha Aliyu Tsamiya ko da labarin ƙarya babu wani wanda ya taɓa wallafawa a kanta da cewa wai ta yi shigar banza ko kuma wani abu makamancin haka. Ya kamata matan Kano tsofaffi da kuma waɗanda suke tasowa si koyi da halin Aisha Aliyu Tsamiya. Kun ga dai abin da halinta ya janyo mata, halinta ya jawo mata ana ta yaba ta a ko'ina, tun daga kan manya-manyan 'yan fim da kuma sababbi masu tasowa. Abu na biyu kuma da Aisha Aliyu Tsamiya ta siffanta da shi, Aisha Aliyu Tsamiya ta kasance ba za ka taɓa ji wani ya kawo ƙorafi a kanta ba a social media ko kuma a ƙungiyar Kannywood ɗin. Kamar yadda bincike nuna mana ana shirin rigima sosai a kafafen sada zumunta musamman tsakanin 'yan fim da 'yan fim ko kuma tsakanin 'yan fim da mutanen gari, kamar yadda ta faru tsakanin Hadiza Gabon da kuma Amina Amal idan ba ku manta ba. A wancan lokacin an yi rigima sosai tsakanin Amina Amal da kuma Hadiza Gabon, inda Hadiza Gabon din take zargin Amina Amal da ya mata kasafi da laifin lesbian, inda abin har sai da ya kai su kotu. To bayan ita ma dai an samu rigingimu sosai tun daga kan maza har zuwa matan da suke cikin wannan masana'anta ta Kannywood, amma ba za ka taɓa jin cewa an kawo korafi a kanta ba. Ina nufin ita Aisha Aliyu Tsamiya. An sha yin rigingimu tsakanin Ali Nuhu da Adam A Zango da Sarkin Waka, Hadiza Gabon da Amina Amal, Nafisa Abdullahi da Sarkin Waka, Rahama Sadau da mutanen gari da sauran wasu daga cikin 'yan fim. Amma kuma sam har yanzu ba a taɓa kawo korafi akan wannan yarinya ba, wato Aisha Aliyu Tsamiya. Siffa ta gaba da Aisha Aliyu Tsamiya ta siffanta da ita, wadda ita ce siffa ta uku, zagi ko kuma kushe na wani daga cikin abokan masana'antarta daga bakinta. Kamar da yadda muka sani harkar masana'antar Kano ta kasance musamman a bangaren mawaka ko kuma 'yan fim din ma da kansu sun kasance suna yi wa kansu gugar zana, inda wancan zai soki wancan, wancan ma ya soki wancan, kamar yadda take faruwa a cikin masana'antar Kano ko kuma wanda suke cikin harkar waka. Allah ya ji kan Rabilu Musa Ibro shine mutum na farko da ya kware a wannan bangare, sai kuma wasu daga cikin masana'antar Kano din musamman ma mata da maza. Amma kuma san ba za ka taba ji Aisha
Aliyu Tsamiya ko a fim ko kuma a social media ta fito tana guga zana ga wani ba ko kuma tana aibata wani abokin sana'ar tata. Kusan koyaushe Aisha Aliyu Tsamiya ta kasance sai dai kaga tana wallafa bidiyo inda take yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma tana karatun Qur'ani. In kuma ba wannan ba sai dai ka ganta ta wallafa bidiyo tana sanarwa akan harkarta ko kuma tana tallan kayan sana'arta wanda take siyarwa. To kar ku manta da cewa dukkanin wanda ya kasance yana yin daidai to tabbas ya kasance yana yin rashin daidai. Aisha Aliyu Tsamiya ta kasance ita ma dai tana da laifi nata, babban kuma laifi ne wanda bai kamata dukkanin ƴa mace ta ringa aikata irinsa ba. To abu na gaba da Aisha Aliyu Tsamiya ta siffanta da shi shine ko da a cikin fim ba za ka taba ganin Aisha Aliyu Tsamiya ta fito a matsayin karuwa ba ko a yar shaye-shaye ko kuma wani abu makamancin haka. Tabbas ku je ku bincika dukkanin fina-finan Aisha Aliyu Tsamiya ta kasance tana fitowa ne a salaha ko kuma a magidanciya. Ba za ka taba ganin Aisha Aliyu Tsamiya ta kasance ta fito a wata siffa wadda bata dace ba kamar yadda bincike ya nuna mana. To abu na gaba kuma wanda shine na karshe a cikin siffofin da muka bincika na Aisha Aliyu Tsamiya wanda ya kamata wannan siffa ma ya kamata a ce dukkanin mace ta gari ta siffanta da irin wannan siffa shine kama sana'a ta mutunci. To ya kamata a ce dukkanin mace mai mutunci ko kuma wadda ta kasance tana so ta zama mai mutuncin a cikin 'yan fim ko kuma a mutanen gari ya kamata ta siffanta da irin wannan hali, ta kama sana'a domin ta tsira da mutuncinta, domin yin sana'a shine zai rage mata wasu bukatun da take da su, sannan kuma ba za ta sa idanta akan kuɗin wani ba ko kuma kuɗin wata. Hakan zai sa mutum ya kama mutuncinsa ko kuma in ce hakan zai sa mace ta kama mutuncinta. Kama sana'a mai mutunci ita ce babban makamin da mace ya kamata ta kama domin ta kare mutuncinta. Aisha Aliyu Tsamiya ta kasance in bayan da harkar fim ta dan rage yi da ita, Aisha Aliyu Tsamiya ta kasance ta je ta kama sana'a inda take sai da kaya kuma kaya irin na mata, inda ta kama shagonta a Kabuga da ke cikin birnin jihar Kano. Sannan kuma ta kasance tana sai da kayan mata ne, ko da akwai namiji zai zo ya siya to tabbas zai ganta ne a cikin hijabi da shiga irin ta mutunci. Amma kuma bincike ma ya nuna mana cewa kaso 80 daga cikin kwastomominta sun kasance mata ne, domin tana sai da kaya ne irin na mata. Kamar yadda muka faɗa muku a farko, dama ɗan adam tara yake bai cika 10 ba, kuma duk inda aka ce akwai kyau to tabbas za a samu rashin kyau a cikinsa. Ko da a ce kuwa wannan rashin kyau ɗin ba shi da yawa to tabbas dai sai an samu rashin kyau. To babban kuskuren Aisha Aliyu Tsamiya da muka bincika muka gani a rayuwarta shine, kuma wannan kuskure ya kamata a ce dukkanin mace mai mutunci mai son ta tsira da mutunci duniya da lahira bai kamata a ce ta siffanci da irin wannan al'amari ba. Tabbas dukkanin abin da muka lissafo na mutuncin ƴa mace babu mutuncin da ya kai wannan wanda za mu faɗa yanzu. Ko da kuwa akwai mutuncin da ya kai wannan to tabbas wannan wanda za mu faɗa da yana daga cikin manya-manyan mutuncin da ya kamata ya mace ta rike shi. Wannan kuwa shine yin aure. To babban kuskuren da Aisha Aliyu Tsamiya ta yi a rayuwarta shine rashin aure, duk da cewa bincikenmu bai gano mana dalilin da ya hana ta Aisha Aliyu Tsamiya yin aure ba. Amma tabbas Aisha Aliyu Tsamiya, yanda bincike nuna mana, Aisha Aliyu Tsamiya ba ta yi aure ba kamar yanda zahiri ya nuna mana, sai dai kuma idan auren sirri ta yi wannan kuma bamu sani ba. Amma dai tabbas da Aisha Aliyu Tsamiya ta yi aure ba zai taɓa ɓoyewa ba, kuma aure yana ɗaya daga cikin mutuncin da ya mace za ta rike shi, musamman in ta girma ta kai irin wannan shekaru na su Aisha Aliyu Tsamiya. Duk da cewa idan mace za ta rike mutuncinta ta kame ba za ta saba wa Allah ba, to tabbas ko da bata yi aure ba har ta koma ga Allah, in dai bata aikata wani zina ba, tabbas bata yi laifi a gurin Allah ba. Amma kuma a wannan zamani ba lallai a samu irin waɗannan mata ba. Sannan kuma aure yana ɗaya daga cikin abin da yake sa mutum ya samu aljanna da wuri a duniya, musamman ma a gurin mata. Abinda mai aure za ta yi idan mara aure ce ta yi to ba ta samu ladan da zai kai wannan na mai aure din ba. To dai muna fata Aisha Aliyu Tsamiya nan ba daɗewa ba za ta yi aure, duk da cewa a shekarun baya an yi hira da ita inda aka tambaye ta shin yaushe ta yi aure, inda ta bayyana cewa aurenta ya kusa saura kaɗan, inda ɗan jaridan ya nemi da cewa ta faɗi lokacin da za ta yi, inda ta bayyana cewa a'a ba za ta faɗi lokaci ba, idan lokacin ya zo kowa zai sani. Amma kuma a lokacin ta bayyana cewa lokacin ya kusa, amma kuma har yanzu ba mu ji ɗuriyar wannan aure ba. Shi yasa muka faɗa a farko sai dai in auren sirri ta yi, kuma mijinta ya batta ta ci gaba da yin sana'arta, amma kuma ya hana ta fim tunda mun ga yanzu ba ta yin fim. Wannan hasashenmu ne, ba wai mun ce ya tabbata ba. Hasali ma yanda zahiri nuna mana shine Aisha Aliyu Tsamiya fa ba ta da aure. To Allah ya kyauta, ku faɗa mana ra'ayinku akan wannan jaruma Aisha Aliyu Tsamiya. Shin hasashen da muka yi akan ta haka ne, gaskiya ne ta kasance mace mai mutunci ko kuma akasin haka? Sannan kuma wace shawara za ku bata akan rashin yin aurenta da wuri? Sai mun ji daga gare ku. Ku rubuta mana ra'ayinku.